Ciya! Abokan bukan yana ta mutu. Ruwa ne ba. Ogara Allah na wannan wai wata kala waya ce. Wani mai moto in ya biji kuma yana ɗaukar Spark. Spark. Ya ne? Don hata don hata haka ne. Me za ka ce kan da ce da wannan ruwa haka ne ko? Ayo kuma da ruwa na zo ne. Eh mana. Ye? To wai oga ake tana kare ku. Automatic. Ruwa ne da yake da sa kake. La ilaha illallah la ilaha illallah. Take ta aka ratar a fatar kyau.